Hausa Television. Juma'atu babbar rana wadda rabbana ya bamu albarkacin rasulallahi. Juma'atu babbar rana wadda rabbana ya bamu albarkacin rasulallahi. Wanda Allah ya sa kowa da kowa yana murna mun zo mu bauta wa sarki Allahu kaliki mai girma wanda ya yi kasa da sammai ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana Allah dan girman rasula dan darajar rasulallahi ka kare mu na mai gana ka kare mu na mai gana imamul kullu baban kowa. Hausa Television na murna sun zo su dai taya muna aiki su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana ga al'ummar musulmi Ghana, sa'an nan kuma da wannan ta'aziyya da muka samu a yau. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kara mishi rahama. Ina yi wa dukkan musulmin kasan Ghana baki ɗaya da jama'an Ghana ta'aziyya. Ina yi wa dukkan musulmi ta'aziyya, musamman Tijjana 'yan faida baki ɗaya. To mai kallo kana tare da Hausa Television, yanzu nan muka sauko sallar Juma'a kuma mun tattauna da Sheikh Mansur na Najeriya wanda ya zo jana'iza na wani babban mutum da muka samu a nan kasar Ghana. Da fatan Allah ya ji kansa, Allah rahmushe sa, Allah kuma ya sa ya huta. To suwa za ka mika gaisuwan wannan rana zuwa gare ta? To dai gaisuwan mu dai zuwa ga duk dangin musulmi duka baki daya. Tabbas zuwa ga shugaban mu, imamin mu wanda ya sallah da mu yanzu nan ya tashi. Gaiso mu duka zuwa ga dangin musulmi duka baki da abin da muka faɗi kenan dai. To mai kallo muna tare da coordinator mu Alhaji Murtala Karki. Da fatan wai next week wani program zai faru, shin zaka yi kamar bayani akan wannan? Insha Allah abin da yake nuna faruwa ne shine kan wato likitoci ne na hospital, general hospital mu Kolebu, wato suka nemi su zo wannan juma'a saboda su zo su yi wani wato bincike ko kuma su kuma ba mutane wato magani da kuma su sanar da mutane abin da yake yanzu kuma yana son ya taso bayan wanga corona, shine ciwo na tuberculosis wannan muka fi sani da ciwon tari. Don wanga ciwon tarin ga kuma gaskiya yana nan ya jima shekaru, in ya zo sai ya koma, to ya kai ma ana bukinsa. To akan haka ne suka nemi su zo juma'a nan sabon bakwai da izinin malam da sarakai su zo su ajiye motocinsu wanda ke da su yi gwaji. In ka shiga cikin motar akwai injinoni duka mashin da ke anan an kwanta an maka gwaji tun daga kirjinka har zuwa haka karinka a duba ko ba wani ciwo a jikinsa. Sannan an bar kuma dama shi kaki ake yi, in kai kaki ashe aje a sa cikin mashini ya yi bincike ya duba kowane irin ciwo ke cikinka. To wannan kuma suna da sun kawo wannan mashinin nan, sai da kai kakin nan an je a sa mashinin nan sai a duba in kana da shi. Amma abin da ke da daɗi ne wanga ciwo idan kana da shi. To kafin nan wannan gwaji shin za a yi shi ne, za a biya wasu kuɗaɗe ko dai a'a za a yi shi ne kawai? To alal hakika gaskiya ne wannan gwaji dama fil azal in dai kana da wanga ciwo na tari a likita in ka je Kwalebu yawanci baka biyan kuɗaɗe, domin sun fi son ma don magani ne da a baka wurin wata 4 da 'yan kai zaka sha ne kuma ba za ka ba fashi safe da rana safe rana, in ka fashi su kwana ɗaya ka ɓata magani. Yasa sun fi son ma kullum ka zo kana karɓa, kuma duk gwajin da ai maka shine a kyauta. In ya dace kuma a baka magani ne an baka maganin a kyauta. In ya dace a maka wani menene scan ne ko wani abu haka suka da a maka ne shi a kyauta in Allah ya yarda. Yasa nan muke kira ko ina kake jin mu kana kallon mu ka zo sabon bakwai ran juma'awar haka ka zo da sauri saboda ka zo ka samu wanga gara basa da yake Allah ya kawo mana shi mu kuma mu ci amfanin shi musulmai. Ina ji maganan ki. To mai kallo coordinator mu kenan ya mana bayani a gurguje
kan ciwon tv da in Allah ya yarda sabon sati kwana 19 kenan na watan Sha'ban hijira annabi sallallahu alaihi wasallama 1442 wanda likitocin Kwalebu manyan likitoci za su zo nan a Abu kan inda Imamul Kullu yake ba da sallah National Chief Imam na kasar Ghana za su zo su yi wannan gwaji na TB. Kai kokari ka kawo jiki sabon sati saboda ka kula da lafiyanka da Allah kana da shi baka sani ba in ma baka da shi ai kaga zaka tsira. Nan shirin mu za ta saya na sallan Juma'a wanda Hausa Television take kokarin kawo maka. Ba za mu manta da media partners mu ba. Muna da Mama Africa Hausa, za ka same ta kan TSTV decoder, sannan muna da Sharubutu TV, sannan muna da Hafiz TV, sannan muna da Bai Mansur TV na kasar Najeriya wanda su ne media partners mu. Kai ma za ka iya ka dau nauyin kawo wannan shiri da al'umma da ke cin amfaninsa. Ni ne naku Muhammad Mudassir wanda muka kawo muku wannan rahoto na sallan Juma'a. Ka kasance tare da Hausa Television. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Efrem Suleiman Novo. Yabie new sites wo Brata Junction. Odu Junction no kra ye somebody boho. Ye zongo no ni dini inshallah zongo community Brata Junction. Ye prota ya register ya ye hu bibia. Ti enya asase oba beto ne hu be chiro debi. Enye sanity. Your light your pipe. Bibia opebia oba obenya wo ye site no so. Road asase no so wa wo hwese dia eda so enya asase a woto ne ohun be chire wo enti asase a ya register ya ye bibia kama asase a kan wa so ye central region enye se wo kwa ichire bia wo central region sa so ye wo main road ya ekọ Takoradi utra kutika kra ba bia mo pae eboa no utra wo kakra pe Brata Johnson wo behu ye sandboard nti enye ekwan a eye yira kwan ufu omu amuko Takoradi Cape Coast a ufu omu a ka kire mo se misi Brata Junction umbesi o pepepepepe wadu asase no so no asase no ni main road no ben wo gina plot no so hu main road no direct number na our screen no so no fresa number no onsabe kaye order obesa fresa number wo yibio 055 75 63 63 Juma'atu babbar rana wadda rabbana fa ya bamu albarkacin rasulullahi. Juma'atu babbar rana wadda rabbana fa ya bamu albarkacin rasulullahi. Kowa da kowa yana murna mun zo mu bauta wa sarki Allahu kaliki mai girma wanda ya yi kasa da sammai ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana Allah dan girman rasula dan darajar rasulallahi ka kare muna mai gana ka kare muna mai gana imamul kullu baban kowa. Hausa Television na murna sun zo su dai taya muna aiki su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Allah wannan kutuba na zumunci ne tsakanin musulmai da ya haɗa zumunci da annabi ya kulla zumunci tsakanin mutanen Makka da Madina suka zama ɗaya suna son juna suka gama kansu a wannan addini ya samu ɗaukaka. Shi ubangiji nan shi ya ɗauka darajar duk wanda ya aikin nagarta kuma ya yi saboda Allah bai harari aljanna ba bai harari wuta ba. Mun shaida ba wani abin bauta shi Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, shaidawan bawa wanda ya zama ya kaɗaita ubangiji. Yana ƙaunan kuma rahaman Allah kuma yana tsoron azaban Allah. Haka ake so mutum ya zama kana ƙaunan rahaman Allah kana tsoron azaban Allah. Mun shaida shi goma annabi Muhammad manzon Allah ne, yana shirya da halitta zuwa gaskiya, yana nuna musu hanyar daɗin kai. Allah ya ce mu mai salati, Allah ya ce shi da kansa yana salati ga annabi Muhammad. Shi ya gori mamunai masu ƙarfin imani su ma su yi salati ga annabi Muhammad. Muna salati ga sahabansa wanda Allah ya tattara zuciyarsu da musulunci suka yi taimakon juna kan bin Allah da tsoron Allah. Su ne waɗanda Allah a shiryar da su ne ma bauta hankula. Ya mu bayan Allah, daɗin kanmu, samun ci gabanmu, samun gabatanmu, shi mun haɗa hankulanmu, shi mun tattara kawunanmu, mu so juna, mu jawo alheri ga kawunanmu, mu tunkuɗe sharri ga barin kawunanmu, mu tsarage zuciyarmu ga barin hasada. Menene hasada? Ta manni zaba da nema ta gari. Allah ya bada maka nema sai kana fata wannan neman ne ya rabu da shi, shine hasada. Ba fatan ka zama kamar sa ba, wannan ba hasada bane. Ka nemi kana fata wannan neman ne ya bushe gaban ta, ya zo gare ka ko ya zo ga dawanka. Mu tsaye zuciya mu ga wannan hasada, mu barke ta har mu zamo ko da yake mazaunin ba ɗaya ba ne, wuraren mu yayin nisa mazo mu kamar jiki guda. In gaba ga guda na ciwo sauran gabobin duka sai wannan ciwon nan shi na su gare shi. Da haka nan za mu zama ubanni, musulmai ubanni masu jin kai, mu zama ɗiya da kirki. Bayan wannan Allah shi tara ma cikin rahamansa, Allah tara ma cikin rahama. Don haka ne manzon Allah ya kulle zumunci tsakanin mutanen Makka da Madina. Ya sanya kowane mutumin Makka ya ba shi ɗanwa daga mutumin Madina. Suka so juna, suna saduwa da juna, suka so juna, suka yi ɗaya. Wannan addini ya samu ci gaba. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللهم اجعل بلدنا غانا بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا غانا بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. واختم لنا بحسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Juma'atu babbar rana wadda rabbana fa ya bamu albarkacin rasulallahi. Juma'atu babbar rana wadda rabbana fa ya bamu albarkacin rasulallahi. Kowa da kowa yana murna mun zo mu bauta wa sarki Allahu kaliki mai girma wanda ya yi kasa da sammai ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana Allah dan girman rasula dan darajar rasulallahi ka kare muna mai gana, ka kare muna mai gana imamul kullu baban kowa. Hausa talabijin na murna sun zo su dai taya muna aiki su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana